Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwan sa na farko, danna mana subscribe, sannan ga danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da za mu dora. Insha Allah yau zan yi bayani akan yadda idan an bude maka alfakola, an tura maka number, smart number da number waya ka da kuma pin ɗinka, yadda zaka yi ka bude shi wannan application din bayan an bude maka. Saboda ina yawan samun complaint, an bude wa mutum, an tura masa smart number sa da pin ɗinsa da number waya sa, sai ya tsaya ta dibi-dibi ya kasa budewa kuma bayan an riga da an bude. To kamar yadda kuke gani ga application din na alfakai tsaye. So kamar yadda kuke gani ga application din nan, gashi nan wannan da na nuna shine application din alfa, zaka yi clicking akan sa kamar yadda kuke gani. So in kai clicking zai kawo kana. To kai idan an riga an bude maka, an turo maka pin ɗinka, an turo maka smart number ka da number waya da aka bude maka, na farkon nan zaka shiga existing kenan. To ga inda zaka shiga na farko. So idan ka shiga na farko zai kawo kana, gurin zai tambaye ka ƙasa Nigeria zaka saka dama, sai kai clicking, sai ka nemo Nigeria, sai ka saka. Kamar da kuke gani gashi nan zamu nemo Nigeria, sai mu saka. To duk wanda aka budewa alfa aka tura masa, to wannan haka zai yi. Nitsuwa zai kawai ya kalli bidiyon yadda aka yi gashi nan step by step. Kai ma to gashi nan ga Nigeria nan, sai kai clicking. To nan kuma mobile number gida na biyu kenan, number waya da ka turo lokacin da za a bude maka, ko kuma lambar da ka saka lokacin da za ka bude, to shine sai ka saka ta a nan gurin. Shine yadda ake bude alfa bayan an maka registration. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da za mu dora, sannan kuma ku share domin yan uwa su amfana. To bayan ka gama sa number waya ka daga ƙasa kuma gida na uku, shine inda aka rubuta smart number. To dama an bude maka, za a tura maka smart number, zaka ganta, zaka iya ganin ta ma ta email ɗinka an tura maka, sannan kuma za mu tura maka. To sai ka wato ainihin saka smart number a nan gurin kamar yadda kuke gani gashi nan. To bayan ka gama sa smart number ka, sai ka sa gaba ɗaya dai complete smart number ta ka kamar yadda kuke gani. So bayan ka gama sa smart number gashi nan complete, daga ƙasa kuma akwai pin, ma'ana password ɗin da ka turo lokacin da ka ce ga password ɗin da kake so, sai ka zo ka saka shi a nan. In ka bi abin a natse step by step, to wannan shine yadda za ka yi bayan an bude maka shi wannan smart alfakola ɗin. Gashi nan to gashi nan pin ɗin kamar yadda kuke gani ina sakawa. To wannan shine yadda ake yi. Kaga in ka gama saka, ka saka smart number, ka saka Nigeria, ka saka phone number ka, ka saka pin ɗinka, to daga ƙasa ga wani guri na an sa sign in, sai kai clicking, sai ka ɗan jira shi. Gashi nan muna jiran sa. To kun ga ce invalid pin contact support, to akwai abin da bamu sa daidai ba, sai ka nutsu saboda zaka iya zuwa kai mistake. To kun ga mun sa pin ne ba daidai ba, to sai mu gyara. Yanzu gashi nan mun gyara. To kun ga ya bude a gani, sai ka ce yana tambaye ka ne allow alfa to record audio, ma'ana kana so idan kana waya ringa recording, idan kana so sai ka saka while using this app, idan kuma baka so sai ka saka don't allow. Misali haka, alfa allow to access your content, ma'ana kana so alfa kola ya ɗebo duk nambobin da kake da su, ya saka ma kawai ka dinga danna kana kira. Eh, kana so sai ka danna na farko allow, ƙara na allow. To wannan shine yadda ake bude application ɗin alfakola bayan an ka turo details ɗinka a maka registration. Sannan kuma kar ku manta, idan za a sa mutum kuɗin a application ɗinsa na alfakola, ya tuntuɓe mu a wannan number waya. In dai kuɗi za a saka maka a alfa, wannan number za ka tuntuɓa a WhatsApp, ba kira ba, kawai kai magana a WhatsApp za a sa maka kuɗi. Idan kuma kana so a bude maka alfa ne, ko kuma a ma register, shine zaka tuntuɓa wannan number waya. Mun gode.
Thank you.